Bayan bincike da masana sauyin shekarun 'yan wasanni suka yi, sun tabbatar da cewa dan wasa lamel yamal shine dan wasa na farko yanzu a duniya wanda ya fi kowane dan wasa in dai har kana buga ƙwallon kafa a nahiyar turai a duniya kai ga baki ɗaya ma dan wasa lamel yamal ya fi ka daraja, inda darajarsa ta wuce duk sannan 'yan wasanni da dama wanda ake danganta su dan wasa lamel yamal. Dan wasa lamel yamal shine dan wasa na farko a duniya da ya fi kowane dan wasa daga shi dan wasan Real Madrid Jude Bellingham. A nan kuma za ku cewa sabon mai tsaron ragar kungiyar ƙwallon ta Barcelona Joe Garcia a gobe zai gwada lafiya kungiyar ƙwallon ta Barcelona, a inda a gobe zai sanya sabon kwantaragin sa da kungiyar ƙwallon ta Barcelona. Mun yi farin me ra'ayin ku akan zuwan dan wasa Joe Garcia Barcelona, kuma mun yi farin ciki da zuwan Joe Garcia ta ga kungiyar ƙwallon ta Barcelona. Ku bayyana mana ra'ayin ku a comment section. Tuni Barcelona ta yanke duk wata alaka tsakanin dan wasa Clement Lenglet dan wasan da yake a ruwa kungiyar ƙwallon ta Atletico Madrid. A yau Barcelona ta yanke kwantaragin ta tsakanin da dan wasan, yanzu dan wasan ya riga ya kammala koma kungiyar ƙwallon ta Atletico Madrid a matsayi na kyauta, inda Barcelona ta soke kwantaragin ta nuna to bai da amfani cikin to kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Me ra'ayin ku akan soke kwantaragin dan wasa Lenglet da Barcelona ta yi?